Jama'a assalamu alaikum. Yanzu ma na kuma dawo muku taku Yasmin Maiduguri. Yau za mu yi magana ne game da yadda namiji da mace za su yi sex, yanayin kwanciya ko yanayin dai abubuwa dai da dama dai haka, yanayin dai kwanciya dai game da mace dai yadda za ta sa namiji ya ji daɗi sosai yadda ya kamata. To, da farko kai namiji idan ka je sex da mace, ba wai komai wai ita a ce za ta yi ma ba, dole kai ma kana da experience ɗin da za ka ba ta. Yau ta nema kwanciya ɗaya, canja min, gyara min, ba wai akan wannan ba ka ce ita ko ba ta iya wani style waye ba, a'a. Dole akwai wanda ta iya, kai ma akwai wanda ka sani daban, ko kuma akwai yanayin da za ta maka idan ka yi sex da ita kai ma ka ji daɗi. To, amma dai mafi daɗi game da namiji yadda mace za ta kwanta yi sex da ita ya ji daɗi shine ko ta mai goho ko kuma ta juya bayan fuskata ta kalli katifa ko kuma ta mai goho. To gaskiya namiji yana jin daɗin wannan sex ɗin sosai yadda ya kamata. To, kai namiji idan mace ta yi ma goho, idan za ka yi sex da ita, idan ta yi maka goho, ba wai sunkuyawa kawai za ta yi ba, a'a sai ta karya bayanta, kanta ya kwanta a kan katifa. Ba wai goho kawai za ta yi ta dafa hannayenta a kan gwiwarta ba kamar ruku'un sallah, a'a. Za ta sa hannunta a ƙasa, kanta ya kai katifa, sai ta ɗaga maka gindinta ya yi sama. To, haka za ta yi maka. Ko da yanda take maka bai yi daidai da wanda muka gaya ba, to sai ka ɗan ba ta direction ta ma haka ɗin, sai ka gwada ka ji yadda abin yake. To, idan ta kifa kanta a ƙasa, ta dafa hannunta a kan katifa, to sai ta ɗaga gindinta ya yi sama. To, kai kuma shine idan ta yi haka za ka samu damar, kai kuma da za ka kafe gwiwoyinka a ƙasa, sai ka sa gindinka a cikin nata. To, idan ka tashi kuma ka ga ba wai ita za ta kama gindinka ta sa maka ba, saboda ba ta da hannun da za ta kama ta sama. Kai za ka riƙe gindinka sai ka sa shi a cikin nata. To, idan ka saka, idan kana yin sex, tunda ita a sunkufa take, kai ne za ka riƙe ƙugunta, kana yiwuwa gaba haka, kana bugawa haka, kana yiwuwa gaba da ita, kana baya da ita, kana buga. Ke kuma sai ki dafe hannunki, sai ki zuro ɗaya, kina mulmula mai 'ya'yan golayen shi, kina mulmula shi kuma ya dafe ƙugunki da wannan hannu biyu, yana yin gaba da ke, yana baya, yana bugawa, yana bugawa. To, gaskiya wannan ba kowace mace ce za ta iya, amma yin hakan na da wuya, saboda gaskiya yana da zafi sosai. Saboda idan namiji yana